Shi ma kin sa shi ya san kare a wajen. La ila illallah. Wallahi kin sa shi gaba ɗaya jikin zai laushi. Ka daina faɗa abin da kake faɗa. Yawwa masana Allah mama. Oya. Aya. Ya daina. Oya, sha. Sha, ka ce in yi hakuri da kan. Sha, ka ce anti. Ce anti ba kada ya wuce. Aya. Oya malam. Sha. Ya faɗa. Sha, kai ba ki gani. Sai bari. Ita ba ta haska ta dukkan. Kai san bari. Yayi ko bai ba? A'a yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Bai ji ni sake shi sai yayi abin da nake bukata. Yayi. Ka ce anti. Ce ban taba sai hanyar gare ba. Ni na taba zuwa gare. Na taba fito. Ai ya faɗa da bakinsa. Ki sake shi mana. Ba zan sake shi ba. Ya sai abin da yayi. Ba zan sake shi ba. Kanka ba zan ja ka fa. Man baby ke. Ka ga musu cewa yin yakuri. Ai ni na kira shi yayi. Ka ce anti ya. Ni na kira shi sake shi. Za ka sake fada? Sake shi mana. Ba za ka sake ba ko?